A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan me yasa nake aiki da wayar iPhone, sannan kuma zan yi bayani akan dalilin da yasa na bar wayar Android. Ba ta da muku lokaci ba, a cikin wannan channel mu ɗora bidiyo abin da ya shafi technology, muna yin bidiyo akan waya, computer, crypto da sauran abubuwa makamancin haka. Ba ta da muku lokaci ba, ka danna mana alamar subscribe, liking, ka kuma share na bidiyon da yan uwa da abun arziki. Ba ta da muku lokaci ba, bari mu je kai sai cikin bidiyon namu. Dalilin da yasa nake aiki da wayar iPhone shine simplicity. Idan nace simplicity, ina nufin sauki gurin aikin da nake samu da wayar. Idan ka duba bata da wahala gurin aiki da shi. Misali idan ka dauki menu, babu ma menu ko wani wallpaper da sauransu akan wannan waya. Daga ka bude wayar kawai kai sai zai kai ka kan apps naka ne, abin da ke bukata ka danna kai aikin ka da shi. Ba kamar wayoyin Android ba. Wasu wayoyin Android idan ka duba akwai waje, akwai menu, akwai sauran abubuwa makamanci haka, inda wani lokaci idan har sauri kake ka shiga ka nemi app da zaka yi aiki da shi, wani lokacin ma wahala yake samu. So amma da wayar iPhone zaka samu ko da settings na waya ka shiga babu irin complex settings, abin da zai baka wahala. Apps ne kake bukatan share shi, simple, in ka danna remove ya tafi, ba sai ka yi on install ka je nan ka yi waye ba. So wayan nan duka yana daga cikin dalilin da yasa nake aiki da shi. Sannan kuma abu na biyu shine social media. Idan ka dauki optimization na social media akan wayan iPhone, misali idan ka dauki application irin su Instagram, irin su Snapchat, irin su Facebook da sauransu, yanayin daukan hoto daga cikin apps in ka saka a stories naka, da ka samu hotunan suna da quality sosai, ba kaman idan da wayoyin Android ba. Misali idan Snapchat ko da wayar Android babba kai, zaka samu hotunan ko suna rawa ko da wani ba hazo a hotunan da sauransu, zaka samu hotunan yana nan kawai dai ba kaman na wayar iPhone ba. Idan ka dauki wayar iPhone kyamaran shi ko da karamar waya ce, ba ta babban iPhone ba, zaka samu abubuwan da kyamarar suke dauka suke iya gani mai kyau. Wasu daga cikin wayoyin Android din koda suna da dan tsada, suna da kyau, zaka samu ba sa iya samun haske da irin fasalin portrait da sauransu na daukan wannan waya. Nan kuma abu na uku shine, misali ɗaya daga cikin abun da nake da wayoyi, akwai wani lokaci jin waka ina tafiya ko ina wani abu. So da wayoyin Android kwata-kwata tun asali ni bana ajiye waka a waya, yawan Spotify ko Audiomack ko wani abu makamanci haka. So amma idan na dauki wayar iPhone, akwai wanda yake zuwa da wayar iPhone, Apple Music. Idan ka biya Apple Music zaka samu experience da zaka samu da Apple Music ya fi na Spotify, ya kuma fi na Audiomack da sauran applications na jin waka. Domin wakoki da suke kan Apple Music zai na baka wakoki ne irin kalan wakokin da kake yawan ji, sannan kuma a duk lokacin da idan ka sa waka kaza ta kare, za ta san wani waka kake bukata ka ji na iri kaza da irin kaza. So idan ka duba yanayin yanda wayar take koyi completely daga camera in zuwa applications in zuwa aiki da wayar, gaba ɗayanta wannan waya tana da sauki ba kamar na Android ba. Na san Android suna da daɗi sosai. Idan ka dubi wayoyi da dama na Android, akwai duk wani irin abun da kake bukata, kai har wayansu abubuwa da baka bukata zaka samu a cikin wannan waya. Amma wani lokaci yawan abubuwan yakan sa wayan sai tana ba wa mutum wahalar aiki da sauransu. Daga cikin matsalolin da nake samu da wajen aiki da wayoyin iPhone shine number first, idan muka ce batir. Na san a yanzu akwai wayoyin iPhone da dama da suke rike batir, irin su iPhone 13 sama ko 12 ma duka suna rike batir irin ba kaman dai irin 11 kasa da sauransu ba. So amma a gaskiya idan ka da rike batir na wayoyin Android, abun ba haka yake ba. Sannan kuma abin da ke ban wahala a na biyu da kan iPhone shine irin transferring data daga kan computer zuwa waya ko kuma daga kan wata waya zuwa wani. Wannan abu yana da wahalan gaske. Na tabbata mutane da dama idan har kana aiki da iPhone, ɗaya daga cikin wahalar da zaka na sha, misali yanzu ka dauki hoto ko ka dauki video daga kan wayarka na iPhone, kana bukatan ka shigar da shi kan computer ka editing, zaka samu shigar da shi yana da wahala. Haka kuma irin kamin nan ka samu ya sauka kan computer ko kuma abin da kan computer ka shiga wayar, sai ka da wayansu dabaru da sauransu, wanda ba kowa ne zai iya wannan dabarun ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da za su baka wahala wajen aiki da shi. Amma a bayan shi na tabbata wannan waya kawai zaka ji daɗin aiki da shi. Idan kai kawai ai browsing ne, call ne da sauransu naka da waya, so wayar gaskiya zaka samu waya ko da ko irin karami ne, zaka samu bata slow, kuma dai batir in dai ba laifi. To daga karshe, ba wai bana aiki da wayar Android ba, ina aiki da wayar Android duka biyu zan ce, amma a gaskiya ɗaya daga cikin wayar da nake aiki da shi a kullum iPhone ne. So ina aiki da Android din, amma ba kamar yadda nake aiki da iPhone din ba, don akwai wayansu abubuwan da zan bukata akan wayar Android wanda kwata-kwata iPhone ba ta min ba, ko wani kalan application da nake so in yi aiki da shi ko in duba in zo muku bidiyo akai, zaka samu babu shi akan iPhone sai akan Android. So wannan dalilin yasa dole ina aiki da Android a gefen wannan iPhone din.
Na gode da kallon wannan bidiyo, kada ku manta ku yi min liking, sharing, sai mu sake haɗuwa bidiyo na gaba.